kaɗan daga cikin shirin Maimuna. Wallahi duk wanda ya ƙara zuwa min gida sai na masa wulaƙanci da duk garin nan ba za su ɗauka ba. Ƙaryan banza ƙaryan wofi. Ba dangin iya ba dangin baba. Kama ƙafa ku tawo ku ce kun zo jaje? Wannan munafurci ne wallahi. Ai wanga jaje muka zo yi muku. Gafara can abin jaje da na murna guda nawa ya samu a cikin gidan nan. Kun zo? Kun tako ƙafan kun zo? Sai wannan ne za ku zo na gulma? Sammaci ne daga kotu. Sammaci kuma? A kan me? Idan ka buɗe ciki za ka ga me? Wallahi kuka matsa mashi. Na rinci da Allah ba zan da kuma har kotun koli sai na kai ƙara. Duk abin da ya kamata mu yi akan aikin za mu yi alaji. Gali ka gaya min inda kake yanzu. Wallahi kai ne shedan din Gali. Kar ka manta fa da ni da kai tare muke. Waye? Kar ka bi. Ya billahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ko ta kasa kawo shaida ko da mutum ɗaya ne, kai ta ma kawo jiyo ba ma ganau ba. Wato ma'ana wanda ya ji ihunta sanda ake aikata da